Shin ko kun san cewa mafi yawan jarirai na zuwa da wannan cuta ta neonatal jaundice? Ko kun san menene ke kawo ta? Da kuma yadda za ku yi ku magance ta? Ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyon inda za ku san yadda za a magance ta da kuma abubuwa da ke kawo wannan cuta. Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani sunana Falmata mai gabatarwa a cikin shirin lafiyar yaranmu inda nake faɗakar da iyaye mata akan abubuwa da ta shafi lafiyarsu da ta yaransu duk a cikin harshen Hausa. A yau za mu tattauna akan neonatal jaundice. Kafin mu shiga ciki kai tsaye mun yi bidiyo akan menene shi neonatal jaundice da kuma alamominta. A yau kuma za mu tattauna akan menene ke kawo wannan cuta ta neonatal jaundice da kuma yadda za a yi a magance ta. In kai sabon zuwa ne, barka da shigowa family lafiyar yaranmu. Saboda sabbin zuwa bari mu yi in brief menene shi neonatal jaundice. Neonatal jaundice shine cuta ce da take sanya jikin jariri da kuma idonsa ya koma yellow ko kuma kore. Dalilin increase amount na bilirubin a cikin jinin jikin jariri. To menene ke kawo wannan cuta? Abubuwan da suke kawo wannan cuta ya haɗa ga idan har aka haifi yaro bakwaini kafin lokacin haihuwan shi, kenan any yaro da aka haife shi kafin 37 weeks na haihuwan shi, wannan yaron zai iya kamuwa da cutar neonatal jaundice ko kuma he is prone to ya samu wannan neonatal jaundice. Abu na biyu da yake kawo neonatal jaundice shine rashin shayarwa yadda ya kamata. Idan har mama bata sa yaro akan nono akan lokaci ba, ko kuma bata shayar da shi yadda ya kamata yana ƙoshe a lokacin da aka haife shi ba, zai iya kamuwa da wannan cuta. Sai kuma abu na biyu kuma nonon mama na iya sanya yaro ya kamu da wannan neonatal jaundice wanda ana ce mishi breast milk jaundice, akwai kuma breastfeeding jaundice, akwai dai nau'ukan jaundice ɗin kala-kala. Sai kuma abu na gaba, idan jinin mama da kuma na jariri ya bambanta, hakan na iya sa yaron ya kamu da neonatal jaundice. Shine ana ce mishi da rhesus incompatibility. Wannan yana da matuƙar muhimmanci uwa ta san blood group nata da kuma yaron ma a sani saboda a samu a magance matsalar wannan rhesus negativity. Sai kuma abu na gaba shine infection. Idan mama tana ɗauke da infection ko kuma yaron ya kamu da cuta ta sepsis, yaro zai iya kamuwa da wannan cuta. Sai kuma increase hemolysis, kenan increase amount na bilirubin a cikin jikin jariri. Wannan na faruwa ne saboda idan aka samu breakage na red blood cells more than usual a jikin mutum, shine zaki kalla za a samu increase accumulation na wannan bilirubin sai ya kawo yaro jaundice, sai ki kalla idon yaro jariri ya fara komawa yellow da dai wani abu makamancin haka. To ya za a yi a magance jaundice? Matakin magance wannan jaundice ya dangana ne da yadda yawan shi bilirubin level a jikin jariri, kuma wannan ba za a iya ganowa ba sai ta hanyar an yi gwaji. Clinical features yes zai iya nuna cewa za a kalli idon yaro yellow, wani daga fuska har ya zo ƙirji, har ya zo kai har ya zo cinya da har zuwa ƙafa da dai sauransu, wani kuma generalized MTN ma ake gani. To hakan ba zai iya nuna cewa wani treatment ya kamata a ɗaura yaron ba, duk da likitoci ne suke da wannan hurumin, amma idan aka yi gwajin jini zai nuna cewa ga nan fa amount ɗin bilirubin yake ciki. A nan ne za a san matakin yadda za a yi a magance wannan matsala. Yadda za a yi na fari kuma idan an gwada, idan aka kalla ba sosai bane, za a iya cewa frequent feeding zai iya clearing na wannan abu, amma only likita ne yake da hurumin faɗa miki wannan, saboda bayan ya yi gwaji ya karanta ya duba sannan zai faɗa miki ga abin da ya kamata a yi. Frequent feeding irin kina feeding na jaririn ki akan lokaci, ki tabbatar yana samun ruwan nono isasshe. Idan ruwan nonon baya isan shi, za a ce ki ƙara ko kuma ki expressing a bashi cup and spoon da dai sauransu. Sai kuma abu na biyu shine phototherapy. Idan kuma shi wannan bilirubin level ɗin ya ɗan yi sama da breastfeeding ba zai iya clearing nashi ba, sai ana buƙatar phototherapy. Akwai wani na'urar wuta da ake ɗaura jarirai akan wani blue a cikin asibiti wanda za ku kalla an haska wani wuta blue, wanda ana barin yaro daga shi sai pampers sai a kunna mishi wannan wutan. Wannan wutan zai taimaka wajen breaking down na excreting na wannan shi bilirubin through urine da kuma feces, sai ya clearing wannan jinin. To shi yasa iyaye na da matuƙar muhimmanci su san wannan treatment level ɗin. Sai kuma abu na gaba, don saboda wasu za su ce ai tun da jaundice ne za a iya ajiye yaro a rana da sauransu, a'a ku kai asibiti a ɗaura shi akan wuta da musamman aka sarrafa shi domin kona wannan matsala don kona wannan sinadarin bilirubin. Sai kuma abu na gaba da
za a yi shine idan bilirubin level din yayi yawan da ba za a iya abin da physiotherapy ba zai iya clearing ba ko kuma wani abu makamancin haka, dole sai an canza wa yaro jini. Yaro jini kuma za a canza mishi jini za inda asibiti za ce muku ku je ku nemi jini leda ɗaya ko leda biyu ko wani abu makamancin haka, sai a cire jinin jikin yaro in sai a sa mishi wani sabon jini. Inda wancan jinin ya riga ya gurɓata kenan. Duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana like sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen mu, ko ku yi sharing wannan bidiyo ɗin domin sauran iyaye ma su amfana. Ku kasance tare da mu a wani bidiyon inda za mu muku bayani akan shi wannan wuta da aka sarrafa shi wutan phototherapy kenan, abubuwan da ya kamata ku sani akai gaba ɗaya.